A Warwasa 24 TV ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa yadda daga zarar mun ɗora za ku samu saƙonninmu cikin sauƙi. Ni ba na samun bulala wallahi na rantse da Allah. Idan kama hannu shi zai bilin yau sauƙin bar maganganu. Ki zo gida mai dare, zai min lahani. Da wasa ya ki na idani, ba na ji ban gani, wa zai kula da ni. Wannan al'ajabi na so ne da kuna aiki na kiran ki ne da na faɗa ki ji ki ba da agaji yana ki ba da ma'aji ni ya tura shi can kina ban akan kina san abin da ba ki so da sirri zai gani idan chakwai masa za a yi girge wacce nake so da kauna ya za a yi kalamai da sun kaɗa fahimci da sanin ba hanya kalamai da sun kaɗa ka fahimci da sanin ba hanya na so ta so ne babu karya ni ba ni samariya ba da kwalliya ba kuma ba da mutuncin kina ban akan kina san jin da ba ki so ranci ba da shi na hannu da sai zai gani a san mu ba gani kan ya hada musu ne shi zai yin yau sauki da maganganu ki zo gida bai da so zai min lahani za a yi girge wacce nake so da ƙauna. Kalli cikin idanuwa
babba ga taliya da miya. Taliya da miya. To jama'a kuna kallon yadda ake shirya wato harkar waƙoƙi da kuke kallo da gobe, za ku ga an yi kwana ɗaya biyu ana ɗaukar wannan aiki, za ga kamar a lokaci ɗaya minti 5 ake gama, to sai a wuni a ƙara kwana ma ana yin wannan abin a ɗaga. To ku taya mu da addu'a, gashi nan ana shooting ɗin nan wato mai suna So ne. Kamun mu zo muku sauran waƙoƙin, ku ci gaba da kallon The Making. 10 ga wata kada ku manta za a saki wa'annan waƙoƙin wanda Hamisu Breaker yi tauraron zamani. Mun gode. Jawabi daga Abdulwahab Alhassan a Warwasa 24 TV. Ku danna mana ƙararrawa, ku danna subscribe. Na gode masoya. A Warwasa 24 TV ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, yadda daga zarar mun ɗora za ku samu saƙonninmu cikin sauƙi.